sha'awo a shamiya na riga na gane duniya. Ka sha'awo a shamiya na riga na gane duniya. Duniya, duniya. Da fari da sunan Rabbi Allah gwanin da ya kago duniya. Salati rabu karar da ɗa a wurin shugaban duka anbiya. Wata waka ce yau zanayi ta akan mu mutanen duniya. Na riga na gane duniya santa ya shige mana zuciya. Kowa burin sai samu duniya ya tara kudade a duniya. Samsam ma yin tunani kan za mu koma layira. Wani kullum shi sai ya yi tsari akan rayuwarsa ta duniya. Sai ya cimma sa'i idan lokaci ya yi kariya. Rayuwa ita san ba sai raba karkace sai ka wuce yan uwa. Abinda Ubangiji ya tsara ba shi wuce ka a rayuwa. Baki da gashi irin na wance kisan wance tabbas akwai wuya. Baka da hali irin nawa da ka ɗau rayuwarsa akwai wuya. Kai hakuri sannan da juriya sai ka ci ribar rayuwa. In kun tuno da mazan jiya. Ce kasuwanci kawun annabawa abun fahari ne gaba ɗaya. Mu ɗau sana'a kuma da ko sai mu kara mutunci da wuya. Samsam babu kima ku zo mu guje mata yan uwa. Wani ka zo ko za ya maka sai ya hada da ashariya. Ko ka zo ma kai ta yi in ya ganka sai ya yi shariya. Ku tashi mu nema halak da kanmu duk wuya mai juriya. Wani siyasa wani za ya samu a kan haka ne mai ganiya. Gaskiya ita dauki ce na ƙarfi akwai da ƙarfi da juriya. Abun wani tabbas akwai wuya ne muna kafa shi ne juriya. Kasuwanci na mu kyautata shi mu sauƙaƙa shi ga yin uwa. A cikin komai da akwai wuta da aljanna kun ji yan uwa. Kuma kowace in ka hanyar karskar da za ka yi dan uwa. Ya kamata mu lura sunan mu gyara mu taimaki kanmu da yan uwa. Ni kamar bai waka rabba Allah ka kare ni sharrin duniya. Idan ka sha'awa shaniya
ka guje mata kaji da dan uwa. Gidan kashe awo a sha miya na riga na gane duniya.